Hukuncin kin yin azumin watan Ramadan. Duk wanda ya ci abinci da rana da gangan a cikin watan Ramadan ba tare da wani uzuri ba da shari'a ta halatta ba, babu shakka azabar da za a yi masa mai tsanani ce. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallama qala man afdara yawman fi ramadana bi ghairi ruqsa rakasaha Allahu lahu lam yaqdi anhu siyam at-tahri kullihi wa in samihu. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Tirmidhi. An karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya ci abinci a rana ɗaya daga cikin ranakun Ramadan ba tare da wani sauki da Allah ya yi masa ba, to ko da zai azumci baki ɗayan zamaninsa bai rama wannan azumin da ake bin sa ba, to ana bin sa. Abu Dauda da Ibn Majah da Tirmidhi ne suka rawaito wannan hadisin.